barawo bane. Wallahi ina koya mata karatu ne. Ina koya mata karatu. To, kana da bai karatu kana da bai koya maka karatu da ba. sai magana mana. Sati tai magana. Ina koya mata karatu ne. Idan ka koya na magana. Wallahi tana yi. To, Tana yin magana. To me ke ce mata? January, February, March, April.